wanda su malam tambaya ta nan ita ce a halin da muke ciki yanzu turawa suna kirkirar wani kasuwanci ta hanyar yanar gizo. Idan ka saka wani kuɗi za ka samu ninkinsa 3 ko 4 a wata 2 ko 3. ana ji? Sannan kuma kai baka san ta wace hanya irin wannan kuɗin nan yake zaruwa ba ko? Abin takaici malam, yanzu yawancin matasanmu musulmai suna irin wannan kasuwanci. Shi malam, wannan kudin halak ne ko ba halak ba ne? Na san malai to aka riga kai fa da kanka ka ce wani irin abin nan. Wannan hanyoyi na ni abin da nake so in gaya wa 'yan uwa dangane da wannan matsaloli. Hakika mutane ana cikin matsaloli na tattalin arziki da kuma talauci ya baibaye mutane ya baibaye samari da rashin aikin yi da sauransu. To kuma ita hanyar abinci wajibi ne mutum ya tsarkake ta, ya zama ko shubuha karka bari ka rayu akan shubuha. ka yi ƙoƙari duk abin da za ka samu ya zama jali halal ne. Rayuwa akan shubuha yana da hatsari. Duk abin da baka san hukuncinsa ba karka sai ka fara shiga ciki sannan ka zo kai tambaya. Na farko ina ba ku shawara, duk lokacin da wani abu ya fito sabo, tunda yanzu muna cikin wannan yanayin ne na tasirin social media, a kullum a kowane abu akwai masu making great amount of money ta hanyar social media. Yan social media din nan, ko in ce masu harkar kwamfuta, yanzu su ne kasuwarsa take ci. Ta hanyar iya kwamfutan nan da iya harkar intanet mutum zai iya rayuwa ya ci abinci. Ta hanyar tallace-tallace kawai ka buɗe fejin da wasu za su zo su yi talla. In mutane sun san wannan dabarun da su suka shiga, ku shiga wani information technology din nan, ana cin abinci da shi sosai a zamanin yanzu, kuma ta hanyar halal. Ka buɗe website mai kyau, mutane kamfanoni za su yi talla a kai, kuɗin da za ka samu miliyoyi ake yi a sati, miliyoyi wasu suke yi sati, a wata za ka ganin da nan mutum ya zama mai kuɗi ta hanyar wannan tallace-tallace. To wannan hanyar ta fi wa mutum sauƙi, ya ƙware a kwamfutan nan ya iya wannan, maimakon ya zauna ana ta kawo tallan abubuwa caca iri-iri. Yanzu a duniya sun fi 1000 nau'i daban-daban da wayo da dabaru iri-iri. Kuma sannan yanzu an samu hanya, tunda ana cashless policy wajen economy, ma'ana an fi amfani da ATM da harkar transfer din nan ta hanyar mobile banking, internet banking. Zaka kuɗi yana nan a wuri guda, baya yawan motsi, amma kawai accounts ne ake debiting da crediting. Irin business ɗin da ake kenan yanzu. To sauƙin waɗanda suke son caca su yi pooling resources, pooling da POO, su yi pooling, ma'ana nufin su tattaro kuɗin mutane su haɗa shi wuri guda, su je su yi investing a wani wuri, ko kuma suna ɗan tsakura muku. Hanyoyin dubbai suna nan sun fito yanzu. Daga yadda bara za a yi a ce ka sa kaza kuma za ka ga kuɗi na zuwa maka kaza da kaza. To duk inda ka ji wannan kawai ka kiyaye shi. Duk dabara, duk abin da za a ce ka zo ka kawo wani abu, to ka karanta conditions din before you go into anything. Yawwa, meye conditions din? Za ka gansu da tsawo wajen shafi nawa, kuma rubutun in mitsitsi. To ka tsaya ka karanta, ka samu lauya ya fasara maka me ake nufi, me ake nufi. Ka gamsu da abun kuma ka fahimci abun. In akwai bukatar fatawa, je kai fatawa. Sau da yawa masu fatawa, jiya wani ya bugo min waya da Kano ne, ina jin akan irin wannan, sai ke cewa shi yana son a bashi mafita. Za a baka a Instagram ne, suna zuwa da hotuna,
sai a ce in ka yi liking hoton adadin da kai liking nan in ka yi farko ai ma subscription za ka fara yi. In ka yi subscription in ka buɗe account ka yi signing up ka zama za ka iya signing in ka zama kana da account na san wannan. To in ka riga ka zama member a wurin, to akwai hotuna za ka rika liking kana yi gwargwadon adadin hoton da ka yada a cikin web, to gwargwadon kuɗi da za a rika biyan ka. Amma kafin kai signing up din kai za ka sa wani kuɗi. To anan matsalar nake ce masa da a ce aiki suka baka na iya liking din, na farko sai a duba hoton in ba wani abu na haram a cikinsa da sauransu, in kai liking din ka yada musu in talla ne, to in aka biya ka wannan aiki kai musu aka biya ka. Amma me ya kawo kai ka ba da 60 kudin ya dawo 100 misali? To nan anan matsala ke su wannan 60 din da zaka bayar ita ce komai a gurin su, saboda da irinka da suka ɗauko kudin suka turo musu 60 sun samu da yawa, su kuma masu wannan samun 100 din ba ku da yawa. don haka wannan caca ce ba wani abu ba. Duk abin da za a ce kawo kai ma za ka samu, in ba kasuwanci ake kuma da aka gaya maka wannan irin kasuwanci ba ne, wannan shi ne za a ce mudaraba ake. Lokacin da wannan abin naku ya fito na nan Birnin Kudu, wannan inclination din duk kuka rude kuka je kuka ta shiga. Yanzu mai labarin abin ne to akwai wanda ya zo ya sami za su tafi Kano, akwai wani malami komai zai halatta musu, na ce bismillah ku ce ku samu. Haka yanzu an zo ana ta wannan abubuwa din bashin NLC din, yanzu shi kuma ake ta tambaya a kai. Hakika muna cikin hali, wallahi na yadda, amma ba komai ne za a zuro maka, a zuro ma takobi ka karba, a zuro maka igiya duk ka karba. A'a, ka kalli igiya to duk abin da karka shiga wani abu sai ka yi bincike a kansa. Kuma ku samu wayewa ta wannan zamanin ta hanyar wannan information technology, ai karatu sosai, amma a san ka'idoji na shari'a. Shi musulunci ba addini ne da ke takurawa mutane ba. Ka'ida dangane da mu'amala ita ce komai halal ne sai abin da Allah ya haramta. Wannan muna sane da wannan. Duk akadin da ba riba a ciki, ba gharar, ba jahala, kuma babu gishi, je kai abinka. Wannan su ne abubuwa manya-manya guda 4. Ba riba, ba jahilcin abin da ake kasuwancin a kai, ba rudi, yau babu kuma ƙimar shine caca, sannan babu algushi. Ka yi kasuwancin ka kalau. Amma in dai akwai ɗaya daga cikin waɗannan, to ka kiyaye shi. Duk abin da aka ce wannan riba ne, to kai fa Allah zai tambaya. Wani zai ce maka, aito malamai yanzu sun ce mu yan arewa an bar mu a bayan, ba mu karɓi wannan kuɗin ba, za mu talauce kaza da kaza. Yan kudu duk sun karɓa, ka an baka miliyan 3, kana karɓar miliyan 3 mai za ka yi? Dala mai za ka yi? Wa zan tambaya? Aure wani zai ce yau da aure da mota da me, ko kuma bikin 'ya'ya, ko ba ka ba, kana gama wannan to shi kuma albashinka ya shiga matsala. Kuma kullum sai a shekara 3, kuma wani interest din cumulative interest ne. Wanda bai karanta commercial law ko commercial abin business na zamani ba zai san waɗannan abubuwan ba. Cumulative interest karuwa yake yi, duk shekara percentage din yana karuwa. Za a yi ta ƙara ja, a yi ta ƙara ja, to kai ka daɗe baka gama biya ba, bayan kuma wanda aka baka duk ka cinye shi. To irin wannan fa bashin da ake bayarwa yanzu duk irin wannan ne. Lokacin biyan hawaye za ka yi, lokacin karɓar kuma kana ta murna an baka miliyoyi sun taru guda. Wani a rayuwarsa bai taɓa riƙe 50,000 tasa ba, sai gashi an bashi bashin miliyan 3. Bankuna yanzu ka duba ka gani, duk lokacin da balance ɗinka ya sauko ƙasa, za ka ga banki su ne maka tallan bashi, ko ba ka bane? Zai ga an maka text, to akwai opportunities ba, 300,000 yanzu nan yau za a baka, instantly za a maka. Sai ka ce to ina so, sai ka je kawai kai sani sai a baka, sai kai wata 3 albashin ba naka bane. To wannan shine sharrin riba. Haka abin da ya shafi wannan harkar ta ka kawo kaza a baka kaza bayan baka san kasuwancin ba, ta ce wannan. Wani ne ya tattara kuɗin yanzu yana can yana business da shi, kai kuma za a ce za a yaga ma wannan wanda ya bada 2,000, 4,000 za ta shigo masa, ko 6,000 wata kaza da kaza.
gashi na kun bayar a nan garin ba ku komai ba. Ko salo ka tambayi waɗanda suka samu sai ka ji ɗan adadi ne kaɗan. Inda lissafi za ka yanzu mutanen Birnin Kudu suka shiga ink nation ne ko menene inks nation, to inda za ka tattara adadin wani ya bada kaza wani ya bada kaza, za ka ji miliyoyin da suka fita daga Birnin Kudu da yawa. Amma ka tambaya, in kowa ba zai ɓoye maka bai faɗi nawa ne ya shigo masa, mutanen da suka samu ɗin guda shi ma sai ka lissafa sai ga to ina kuɗin Birnin Kudu ya fita kuma bai dawo ba, wani ya yi wani gun da shi. Don haka ku kiyaye don Allah, a daina yaudarar ku. Da za ka yi karatu kuma ka koma kidahumi. Akwai mamaki wallahi, ni da na ji abu tun ran da na fara jin wannan abin na ce ku kiyaye wannan zancen. A ce haddafa wane da wane har an karɓi nasu ganin ci da kowaye da waye. Allah ya sauke. Barakallahu fikum.